hula muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka annabi Muhammad tsira da amincin Allah sabbata gare shi da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama muna gabatar da addu'a ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga kan Shehu Usmanu Dan Fodiyo da kaninsa Shehu Abdullahi Gwandu da kuma ɗansa Sultan Muhammad Bello muna gabatar da wannan addu'a zuwa ga babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi tare da almajirinsa a cikin koma ga Allah muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu ya ji kansu ayyukan da suka yi wa musulunci Allah ya sanya musu a mizanin lada ranan tashin alkiyama muna roƙon Allah madaukakin sarki da mu da su da majalisu guda biyu da suke taimakawa da kwamitoci da bayin Allah masu taimakawa addinin musulunci da dukiyarsu da fahimta da basira da ilimin da Allah ya ba su duka muna yi wa kowa addu'a a wurin da yake ba da tasa gudumawar Allah madaukakin sarki ya yi mana kyakkyawar sakayya baki ɗayan mu yau wannan wuni na asabar shine ranar uku ga watan safar watan biyu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina yau shekara 1445 daidai wannan wuni yana daidai da ranar 19 ga watan 8 watan August miladiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2023 daidai to muna fata Allah madaukakin sarki ya yi mana muwafaka ya taimake mu a darasin da muka gabatar kafin rana a ta yau mun tsaya a kan wato tambaya ta 111 wanda take shafi na 75 shafi na 75 tambaya ta 111 namu mai farin bugun nan kuma shafi na 60 daidai ne yace ma hukumu man kadzaba bil bahthi menene hukuncin wanda ya karyata ranar tashin alkiyama akwai mulhidai wanda ba su yadda ma akwai Allah ba akwai wanda suke sun yadda da Allah amma ba su yadda da za a mutu a tashi ba akwai mulhidai da suke cewa za a sun yadda da Allah sun yadda da mutuwa amma a tashi a yi hisabin ba su yadda da shi ba to shi ne a tauhidi kuma wanda duk ya yi haka kafiri ne amsar shi ya ce huwa kufrun billahi azza wa jalla wanda duk ya ce babu tashin alkiyama ba za a yi hisabi ba ya kafirce wa Allah ubangijin talikai wa bi kutubihi kuma ya kafirce wa littattafai wa rusulihi kuma ya kafirce wa manzanni saboda haka ya zama kafiri in tsake nan wanda kafirin da yake fidda shi a kafirci da yake fidda shi a da'ira ta addinin musulunci hujja akan wannan qala Allahu ta'ala ubangiji mai girma da daukaka ya ce wa qala alladhina kafaru waɗanda suka kafirta sai suna cewa a idza kunna turaban wa aba'una shin yanzu idan muka zama turɓaya da mu da iyayenmu a inna la mukhrajun yanzu kuma anya za a sake fidda mu daga kabari sannan kuma a ce mu zo a yi mana hisabi cikin wannan sura aya ta alqur'ani suratul namli suna wannan tambaya kafirai bayan wannan wa qala Allahu ta'ala ubangiji mai girma daukaka yace wa in ta'ajab idan kai mai karatu ko saurare za ka ji mamaki fa ajabun qawlu
to akwai abin mamaki kafirai kunna to waɗannan su ne zaka gansu ranan tashin alkiyama an sa musu kukumi a jikin wuyoyin su wa ulaika ashabun nar waɗannan su ne ƴan wuta kun fiha khalidun za su tabbata cikin ta har abada to mu da muka tashi baya bayan nan ba mu ga kukumi ba domin da lokacin ana sai da bayi akwai kukumi za a samu itace sai ai masa rami rami kaman biyar haka dogon wato abin nan itace za a sare itace mai dan kauri irin wanda ake yi kaman ginshiki haka ko kaman wato fila wanda ake sawa a soraye to sai a fuda shi a rarake ai kaman rami uku ko rami hudu sai a tsaga shi kashi biyu to idan an zo sai a sa bawa sai a sa itace gefen nan itace gefen nan sai a sa wani kuma a bayan sa itace a gefen nan daidai inda rami yake idan an daure itacen aka daure da igiya zai hadu ya daura wuyansa amma ba zai matse masa wuya yanda zai shake shi ba an riga an rarake to sai zaman in za su tashi ma sai dai su tashi tare in za su zauna sai dai in za su zauna tare in za su kwanta shi sai sai su kwanta tare shi ne ake kira kukumi to wannan duka abin ma ya bace ko a dakunan tarihi ma da yake abin akwai matsala ba a so ma a nuna shi to ranan tashin alkiyama za a sa musu irin wannan kukumi su zauna a cikin wutar jahannama za su tabbata har abada qala ta'ala ubangiji yace za'ama allazina kafaru ayyubasu wa'an allan yubasu wa'an su wanda suka kafirta suna tsammani suna riya cewa allan yubasu ba za a tar da su ba har abada in sun mutu kenan kul ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa rabbi naran da ubangiji na latub asunna lalle za a tar da ku wallahi lalle shine galamul qasmi nan la tub asunna ga nunu taukidi duka wallahi lalle za a tada ku summa latunabba'unna bima amiltum sannan za a ba ku labarin abin da kuka aikata a duniya gaba daya wa zalika ala allahi yasir wannan abu ne kankani mai sauki a wajen ubangiji duk wanda ya mutu tun daga farkon duniya kai ma ba wai wanda ya mutu ba duk abin da ya mutu da dabbobinmu da ƙwarinmu da tsutsotsinmu da mutanenmu da komai ranar tashin alkiyama Allah zai tada kowa za a gaya mana abin da muka aikata wa zalika ala allahi yasir wannan abu ne mai sauki a wajen ubangiji wa ghayruha min al-ayati da kuma wata irin wa'annan ayoyin ga su dai ya kawo kaman aya hudu don ya kafa mana hujja amma inda kana bibiyan alqur'ani za ka samu ayoyi wanda suke cewa kafirai wanda suke musun tashin alkiyama za a ta da su kuma sannan za a yi musu azaba wa fi sahihaini cikin buhari da muslim an abi hurairata radiyallahu anhu an karbo hadisi daga abu huraira Allah ya kara masa yadda عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما أن سابو أبو هريرة يكربو حديث عندما من الله تيرا دا عمشن الله سبتا غريشي النبي تيرا دا عمشن الله سبتا غريشي يتي قال الله تعالى شكما وانا حديثي النبي يتي الله يتي معنى شين حديثي قدسي واندشيبا القرآن بني أما كما hukuncin na ubangiji ne maganar kuma ta annabi amma shi alqur'ani da maganar da hukuncin duk na Allah ne mai girma da daukaka shi kuma hadisi na qudusi ma'anar da kuma hukuncin daga wajen Allah ne sannan kalmomin kuma na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam to shi yasa manzon Allah ba zai ce na ce ba sai ya ce qala Allahu ta'ala Allah mai girma da daukaka ya ce kazzabani ibn adam Allah yace dan adam ya karyata ni wa lam yakun lahu zalika amma bai kamata da a ce ya dan adam ya karyata ni ba ni na halice shi ni na masa komai amma yazo ya karyata ni inji Allah
washa tamani kuma dan adam ya zage ni walam yakun lahu dhalika amma bai kamata da ya zage ni bane ubangijin sa fa amma takdhibihi iyaya amma qaryata ni da yayi qaryata wanda ya gare ni fa qawluhu inda yace lan yu'iduni kama bada'ani sai ce ai Allah ba zai iya maida ni kamar yadda ya halice ni da farko ba to wannan ai ka ƙaryata ubangiji ke to da yawa ai ƴan adam mulhidai akwai wanda suka ce Allah ba zai tada matattu ba Allah ya ce ɗan adam ya ce lan yu'iduni lam yu'iduni kama bada'ani Allah ba zai tada ni kamar yadda ya halice ni ba walaysa awwala khalqin bi ahwani ala alayya min i'adatihi Allah ya ce farkon halitta ma bai zama yana da wahala alayya a kaina ba min i'adatihi balle tada halitta bayan an halice ta kagawa da farko ma bai gagari Allah ba domin ba wanda yake masa ga yadda zai yayi mutum yayi masa yadda zai rayu to yanzu kawai don ya mutu ya tada shi din shine zai yi wa ubangiji wahala to dan adam da ya ƙaryata ubangiji ba shi da hankalin tunani ne wa amma shatmuhu iyaya amma da yake da Allah ya ce amma zagi na da shi dan adam yayi fa qawluhu da inda yace ittakhadha Allahu waladan dan adam sai zo yace Allah ya riki da to ai wannan zagi ne ga ubangiji kace me zai da dan ba kace Allah yana da da to ka zagi ubangiji wa ana al ahad Allah yace ni kuma ni kadai ne as-samad ni ake nufi da bukatu duka lam alid ban aifu ba wa lam ulad ba a aife ni ba kamar yadda yake a cikin qul huwallahu ahad walam yakun li kufuwan ahadun babu wani tamka irina a duk duniyan nan babu kai ba ma a duk duniyan ba a dukkan halitta babu wani abu mai kama da Allah lam yakun lahu kufuwan ahadun ne ai to saboda haka Allah shine shi kadai shine dukkan bukatu suke gare shi Allah dole ne ana bukata zuwa gare shi amma shi baya bukatan komai a wajen kowa madaukakin sarki to saboda haka kaga yana yiwuwa ka bautawa abu wannan abun kai kake bukata a wajen sa amma kuma shi ma yana bukatan wani abun a wajen ka amma shi Allah baya bukatan komai a wajen kowa amma dole kuma kowa yana bukatan komai a wajen sa numfashi ji da gani motsi da shiru da rayuwa da dukkan yunwa da koshi da abubuwa duka kana bukata daga wajen Allah to saboda haka kaga duk wanda bai da wannan sifa kuma bai cancanta a bauta masa ba to Allah shi yake da wannan sifan shi kadai sai tambaya ta 112 ubangiji mai litafi ya ce ma dalilu nafqi fi suri wa kam nafakhatin yanfuku fihi to sai kawo akwai busa cikin kaho busan da za a yi don a yi tashin alkiyama wani hujja za a bayar cewa lalle kafin a yi tashin alkiyama za a busa kafo kowa ya mutu kuma za a sake busa kafon kowa ya tashi kuma busan nan guda biyu za a yi ne ko guda uku ne ko guda nawa amma dai mutum ya yi imani cewa akwai ranar da Allah zai sa mala'ika ya busa kaho sai duk abin da yake kan duniyan nan ya mutu sannan bayan shekaru Allah ya ga dama za a yi tashin alkiyama sai kuma ya sake umurtan mala'ika ya ce sake busawa don a tashi amsa qala Allah ta'ala ubangiji mai girma ya daukaka ya ce wa nufika fi suri za a yi busa cikin kafo fa sahiqa man fi samawati wa man fil ardi duk wanda yake cikin sama
da wanda yake cikin ƙasa sai sun su mutu mutu illa man sha Allah sai wanda Allah ya ga dama su hamalatul arshi su jibril su kam abusa na abusan farko ba za su mutu ba summa nufika fihi ukra sannan bayan wannan busa ta farko sai ai busa ta biyu fa idahum qiyamun yanzurun sai ga mutane kowa ya tashi daga kabari yanzuruna suna kallon me za a yi da su in an yi busa a cikin kaho kowa da komai zai mutu sai a bar su jibril mala'ika su azra'il mai daukar rai din shi kansa mala'ikan mutuwa da sauran hamalatul arshi wanda suke wato dauke da al'arshin ubangiji mutum mala'ika takwas dinan wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin samaniya su dinnan ba za su mutu abusan farko ba sannan akwai mala'ikatul muqarrabuna su ma wannan abusan farko ba za su mutu ba to sai bayan kowa ya mutu ubangiji yayi mulki to sai Allah ya ce to tunda nayi alƙawari kowa da komai sai ya mutu kuma sauran su jibril ku mutu kun fayakun duk sai su mutu sannan Allah ya fara tada su sannan ya tada azra'il mai busan kafin sannan ya sake cewa to ka busa sauran halittu kuma su tashi sannan sauran halittu duka su tashi to in an tashi ne kuma za a yi shari'a fa idahum qiyamun yanzurun sai ga mutane a tsaye suna kallon me za a yi da su fa fi hadhihi al-aya malam yace a cikin wannan aya zakara nafqatayn an ambaci akwai busa kala biyu al-awwalu lis-sahiqi busan farko don kowa ya mutu ya suma was-saniya lil-bahthi amma busa na biyu kuma don a tashi busa biyu aka ambata cikin aya wa qala ta'ala sai a wata aya kuma Allah yace wa yawma yunfaku fis-suri akwai ranan da za a yi busa cikin kafo fa fazi'a man fis-samawati wa man fil-ardi dukkan wanda ke cikin samai da kasa fazi'a sai ya firgita ya tsorita illa man sha Allah sai wanda Allah ya ga dama to da fazi'a da sahiqa na wancan aya daidai suke dukan sunan su mutuwa a wancan sahiqa ma'ana mutuwa mutuwa ne gaba daya fazi'a kuma wato rikicewa ne za a yi a firgita tukun kafin a sake busa na sahiqa sai shikenan kowa ya mutu to duka dai wannan in busa uku ne ma akwai busa in hudu ne ma akwai busa in ɗaya ne ma dai za a busa kuma kowa zai mutu kuma kowa zai tashi faman fassara al-faza' fi hadhihi al-aya bisahiqi akwai wanda ya fassara faza' firgita yace a cikin wannan aya shi ma sunan sa sahiqu ne fa hiya nafqatun wahida to a sai kenan busa ɗaya ne za a yi fazi'a a cikin busan za a yi sahiqa a cikin busa guda ɗaya ma'ana in an yi busan za a firgita daga firgita kuma sai a mutu sannan sai a sake busa ta biyu kuma sannan sai a tashi wani kuma ya ce a busan ta firgita daban ta mutuwa daban ta tashi daban al-mazkuru fi ayati az-zumar busan da aka ambata cikin suratu az-zumar wanda muka gabatar da karatunta to da sahiqa da fazi'a duk ma'anan sa ɗaya ne ga wani mai fassara wa yu'ayyidu hadithu muslim abinda zai taimakawa wannan fassara cewa busa biyu za a yi akwai hadisi da aka ruwaito wanda imam muslim ya ruwaito shi wa fihi a cikin wannan hadisi akwai summa yunfaku fis-suri da aka yi magana sai aka ce sannan sai a yi busa cikin kafo fala yasma'uhu ahadun babu mutum ɗaya da zai ji busan nan illa afga laitan face ya karkata zuwa ga wannan busan wani lokaci warafa alayhi laitan sannan sai ya dago kansa kuma a wani lokacin to sai ya mutu kaga kenan busa na farko sai ka karkata zuwa
aina ake wannan abu wani irin busa ne na tsawa na firgita daga nan in ka gano cewa busan tashin alkiyama ne sai kuma mutum ya faɗi ya mutu kala yace fa awwalu man yasma'uhu ma fa awwalu man yasma'uhu fa yi hadisin muslim kenan farkon wanda zai ji wannan busa din rajulun yaludu khawda iblihi yana gefen tabkin yana son raƙumansa ko dabbobinsa su sha sai ya saurari wannan ƙaran ƙala ya ce fasahika shi kenan daga nan sai ya firgita ya suma waya haƙun nasu sauran mutane ma sai su ji wannan wato firgitan duk sai su suma su mutu summa yursilullahu daga nan sai Allah ya aiko busa ta biyu sai a yi busa au ƙala ko kuma ya ce yunzilullahu sai Allah ya saukar da maɗaran wani irin ruwa mai riwaya yana shakka summa yursilullahu ne ko kuma summa yunzilullahu ko Allah ya aiko da ruwa ko Allah ya saukar da ruwa ai duk ɗaya ne ka annahu dallun kaman wani irin mamako ne sai a sako ruwa au ƙala zallun wato dallu da zallu ko dai mamako ko kuma wato yayyafin ruwa menene shabhatu shaki wato mai riwaya yana shakka ne fa tambutu minhu ajdasun nasi wannan ruwa bayan an mutu sannan jiki ya rududduge ya zama kasusuwa in an yi busan sai Allah ya sako da wani irin yayyafi na ruwa sai ana yayyafa mutane ana yayyafa mutane daga nan sai gangan jiki in ya ji wannan ruwan sai ya ta tsira sai kasusuwa su yi ta tsirowa sai nama ya tsira summa yunfaku fihi ukhra daga nan sai a sake yin busa bayan gangan jiki ya ginu yana kwance sai a yi busa fa idza hum qiyamun yanzurun shine ma'anar sai gashi kowa ya tashi dama gangan jiki in bayi da rai ba zai motsa ba shi kuma rai in bayi da gangan jiki ba zai motsa ba to sai bayan an yi busan nan sai Allah ya sako da wani ruwa da ruwan ne ya yayya ya sauka kan ƙasa duk wani abu da na jiki da ya mutu sai kaga ya farfado kamar yadda ake fitar da tsiri kamar yadda ake fitar da ganye kamar yadda ake fitar da shuka to in gangunan jikin nan suka tsira sai Allah ya sa a sake busa cikin gaho sai rayuka su zo su shiga cikin gangunan jiki sai kowa ya tashi fa idahum qiyamun yanzuruna sai gashi kowa ya tashi yana kan sai kaga kai ne wane wanda ya mutu shekara kaza da suka wuce kai ne wane ga kuma wanin ka kusa da kai ko kuma a yana nesa da kai shikenan dai za a tashi tashin alkiyama kowa sai ya zama fa idahum qiyamun yanzurun sai ga mutane kowa ya tashi wa man fassara alfaza'a bidun sahihi kuma akwai wanda ya fassara yace a faza'u daban sahihu daban fa hiya nafqatun thalitha kenan akwai busa ta uku mutaqaddimatun ala nafakataini wannan busa ta farko za a gabatar da ita ne akan busa na biyu wato kenan za a yi busa ta firgita sannan sai a yi busa ta biyu ta mutuwa sannan sai a yi busa ta uku ita kuma ta kowa ya tashi wa yu'ayyiduhu ma fi hadisi as-suwar tawil wannan kuma akwai hadisin da aka ruwaito ana ce mata hadisi na suwar hadisin busan kafu shi hadisin yana da tsawo mai littafin sai yanko inda yake so kai yace fa inna fihi zikru thalathi thalathi nafaqati yace cikin wannan hadisi kaman an ambaci akwai busa har sau uku nafaqatul faz'i akwai busa ta firgita wa nafaqatul sahiqi akwai kuma busa ta faduwa a suma a mutu wa nafaqatul qiyami lirabbil alamin akwai kuma busa ta a tashi a tsaya wajen Allah ubangijin talikai to kaga kenan
wannan busa busan dai akwai shi kowa ya sani kuma za a yi shi kowa ya yarda amma busan nawa ne busan uku ne ko kuma busan guda biyu ne shine kawai masu fassara suka fassara wa'annan ayoyi na suratul zumar da na suratul namli cewa akwai sahiqu akwai kuma abin nan to sannan akwai kuma na kiyamun yanzuru na bi to an gane ko akwai fada'u akwai sahiqu akwai kuma albahasu na tashi to saboda haka in ma uku ne za dai a mutu a tashi in ma biyu ne za dai a mutu a tashi ikon Allah ne tashin ba a yawan busa yake ba ba a busa kaɗan yake ba a ikon Allah ne Allah ya taimake mu to sai tambaya ta 113 kaifa sifatul hashari min alkitabi to akwai yawmal hashari ranan da za a tara mutane don su je tashin alkiyama yaya sifan yanda za a tashin yake mun ji za a yi busan ƙaho kuma rayuka za su koma wajen gangan jiki to sannan kuma za a tara mutane zuwa ga ubangiji Allah ubangijin talikai yaya sifan hasharu tara mutanen nan akwai yanda aka faɗe shi ne min alkitabi daga littafin Allah alqur'ani amsa fi sifatihi ayatun kasiratun a wajen sifan yanda za a tada mutane su je gaban Allah a yi musu hisabi akwai ayatun kasiratun ayoyi masu yawa na farko akwai qauluhu ta'ala inda Allah ya ce walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra Allah zai ce gashi yanzu kun zo mana furada ku kadai kama khalaqnakum awwala marratin kamar yadda na halice ku da farko yanda ka fito duniya kai kadai ko da ku tagwaye ne ai ba za ku zo gaba daya ba sai wani sai Hassan ya riga Husaini zuwa ko to haka kuma a lahira Allah ya ce to kamar yadda kuka je duniya ɗaya ɗaya ku gashi yau ka zo ba uwa ba uba ba dangi ba mata ba ɗa ba kowa kai ne kaɗai kake ganin kanka a gaban Allah irin yanayin yadda za a tashin kenan ba za ka tashi cikin dangi ba ba za ka tashi ga iyalinka ba ba za ka tashi ga babanka ko mamanka ba a lokacin tashin ba ganin wa'annan tukuna kowa yana ta kai ta kai wa qauluhu ta'ala akwai inda Allah ya ce wa hasharnahum za mu tara duk mutanen duniya falam nugadir minhum ahadan ba za mu rage koda wato ba ragin daka ba za mu bar wani ahadan koda mutum daya ba duk yanda mutum yayi sai ya zo filin tashin alkiyama kamar yadda yake cikin suratul kafi wa qauluhu ta'ala ayata uku Allah ya ce wa yawma nashurul muttaqina ila ar-rahmani wafda akwai ranan da za a tada muttaqina mutanen kirki za a kawo su ila ar-rahmani zuwa ga Allah mai rahama amma su za a tada su wafda kungiya kungiya jama'a jama'a ba wai ɗaiɗai ku ba a bayin Allah mai rahama za a tada su wafda wa nasuqul mujrimina kafirai kuma nasuqu za mu kora su ne ba wai su zo a cikin ayari a natsi ba za a kora su ne mala'iku su kora su kuta bi wajen filin tashin alkiyama raddadadada su kuma za a kora su ila jahannama zuwa ga jahannama wirda su kuma ko wardad wato a gangare za su gangaro wirdu shine kamar yanda in an koro shanu sai suka hangi ruwa to za su zo su gangara su sha ruwan nan yaya ka gani rige rige a wajen shanu ko dabbobi ko tumaki ko awaki za ka gara da sun shiga to haka za a koro mujirmai ranar tashin alkiyama su je rututututu filin tashin alkiyama ba natsuwa ba tsari ko a shiga mota in an ce kowa ya shiga ba tsari ba layi ai ba za ka ga ba dadi amma an zo an shiga wannan ya shiga daga baya wannan ya shiga ana bin layi ai kaga ya fi tsari ko to su ibadur rahmani wanda ake ci musu almuttaqina din nan to su za su shiga ne za su zo filin tashin alkiyama ne da tsari a cikin wafdan wato kenan
suna cikin ayari sannan mujrimai kuma za su zo a firgice wa qauluhu ta'ala inda Allah yace wa kuntum azwajan thalatha yanayin yanda za ta da mutanen tashin alkiyama za su zama wato dangongi shine azwajan dangi dangi guda uku kowane jama'a da nasu azwajan thalatha na farko akwai fa ashabul maimana akwai yan hannun dama yan aljanna to ashabul maimana ma ashabul maimana mutanen hannun dama za a tara su a wuri daya ma ashabul maimana waye baka labari yaya wato kake ganin abin mamaki na waɗanda suka zo suka samu kansu a ashabul maimana wato kaman ma ashabul maimana din filu ta'ajjub ne ana mamaki kai ka dubi abin mamaki wayan su alahira sai a kebance su a ce ku kam ku ne iban fari to suna ashabul maimana wa ashabul mash'ama akwai kuma yan gefen hagu wannan fakan wuta kenan ma ashabul mash'ama kuma wa'an waye baka labarin abin mamaki yaya mutum zai zo duniya ya sako sannan a sashi a hannun hagu a ran lahira yan wuta to sai na uku wasabiquna sabiqun sai yan rige rigen shiga aljanna wanda kafin ma a yi hisabi an wuce da su aljanna kawai yan gata ne gombawa kenan ko iban fari yone za iban fari su kafto idan sun yi aikin alheri za su zama iban fari idan ba yi aikin alheri ba fa ba zai yi ba to Allah Allah sa muna cikin iban fari wa qala ta'ala Allah yace wa yawma idhin yattabi'una ad-da'iya yanda za a yi tashin alkiyamar nan yawma idhin a wannan rana yattabi'una ad-da'iya zaka ga ana bin mai kira ana kira ku zo nan ga wurin tashi sai kaga kowa yana bi la iwaja lahu babu mai karkata da gaggare shi wa kash'atil aswatu lirrahman duk wani sauti na magana kowa ya kankantar da muryar sa lirrahman zuwa ga Allah mai rahama me za a ce wala tasma'u in mutane suna tafiya filin tashin alkiyama ba za ka ji kame ba illa hamsa sai karan tafiyar duga dugai hamsa ji daga tara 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 kowa zai je tashin filin tashin alkiyama ba za ka ji kome ba wanda ya sai ce ina za mu je ba wanda ya sai ce malam kai ma ko kuma jirani ko kuma sauri kake ina tafiya kawai ake za a je filin tashin alkiyama fala tasma'u ba abin da kake ji ana shiru kuma sai ka ji karan tafiyar kafafu kawai amsar sarap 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 kowa yana tafi shi kadai zaka ji wa huwa naqalul aqdami ila al mahshari shine ciratar da dugadugai zuwa wurin tashin alkiyama ka akfafil ibili kamar yanda tafin raqumi in yana tafiya zaka ji pap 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 ka san haka raqumi yana tafiya a sahara ko zaka rika jin sa tap pap pap to shi ma hamsa kenan to sai ku la tasma'u illa hamsa ba abinda zaka ji sai tafiyan kafafun mutane kawai wa qauluhu ta'ala da inda Allah mai girma daukaka yace wa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi duk wanda Allah ya shiryar ai shirye shiryayye wa man yudlil falan tajida lahu awliya min duni wanda kuma Allah ya batar da shi falan tajid lahum awliya wannan ba za ka samu waɗansu majibinta ko kuma masu masoya min dunihi wanda ba Allah ba gaba ɗaya dai muhallu shahid din mu shine wa nashuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim kowa za a ta da shi ranar tashin alkiyama akan fuskansa in fuskansa ka ta alheri ce za a ga haske in fuskanka ta duhu ne za a ga wujuhu yawma idhin muswadda za a ga wasu fuskoki a ranar baƙaƙe kirin wani kuma fuskan alaman alwala hannun safari kafan safari fuskan safari hannayen safari to shine ubangiji yace yanda kai za a tada su kenan wujuhu yawmal qiyamati ala wujuhi wa ghayru dhalika min al ayati
kasira da dai mafi yawa daga cikin ayoyi masu yawa suna nan na maganan sifar wannan ayoyin da suka yi maganan sifan tashin alkiyama suna nan a alqur'ani da yawa sosai tambaya ta 114 kaifa sifatuhu min as-sunna mun ji yanda sifan tashin alkiyama da yanda za a je a taru wajen ubangiji a cikin alqur'ani ga yanda aka fara kaifa sifatuhu min as-sunna to ya sifan tashin alkiyama yake a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shin annabi ya faɗi wata alama ta yanda za a tara mutane eh akwai qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadisi manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce yusharun nasu ala salasati daraiqa Allah zai tada mutane ranan tashin alkiyama akan hanyoyi guda hudu wato kenan fuska hudu ragibina akwai ragibina rahibina fuska ta farko ragibina masu kwadayin shiga aljanna rahibina kuma suna tsoro wato masu tsoron Allah masu kwadayin shiga aljanna wa ithnani sannan kashi biyun kuma ala menene wa ithnani ala ba'iri wa ithnani ala ba'iri kashi biyu kuma kaman mutane akan raƙumi wa thalathati ala ba'iri kaman mutum uku kuma akan raƙumi wato kaman ka kasa wannan kashi mutum biyu wannan kashi mutum ɗaya kaman yanda ake hawa raƙumi wa arba'atun ala ba'iri ko kuma ka zama mutum hudu akan raƙumi ɗaya wa asharatun ala ba'iri ko ka samu mutum goma akan raƙumi ɗaya wato sharu baqiyatuhumun nar sauran kuma sai a tattara su cikin wuta taqilu ma'ahum haythu qalu taqilu ma'ahum haythu qalu sai ta rika karkata a inda suka karkata qala shine kaman ka koma wani wuri wato bayan an tada mutane na gari ga rahibina ga kuma ragibina to sannan sai a rika tara mutane kaman yanda in mutum biyu sun haura kubi kaga ai da sauki idan mutum uku ne sun dan matsu idan mutum hudu ne sun kara matsuwa idan aka hada ku ku goma ko a cikin mota ne mota mai daukan mutum shida aka ce mutum goma su shiga ai kaga bai yi ba yo wato haka wato yanda za a tara mutane za ka ga wayansu suna cikin matsi wayansu suna walwala wayansu kuma abun da sauki bayan kuma an ɗebi ragibina rahibina su kan suna cikin aljanna gaba ɗayan su to sannan sai wuta wato kenan sauran kuma a tara su baqiyatin sauran su wuta sai ta tara su taqilu ma'ahum haythu qalu wa tusbihu ma'ahum haythu azbahu wato wuta ta tashi da su taqilu ma'ahum dinnan lokaci ne na qailu kaman lokacin qailula wato ma'ana tayi azhar da su tawayi gari da su watum si ma'ahum tayyammaci da su haisu amsau lokacin da suka yammaci shikenan sai a tara su cikin wuta da safe suna cikin wuta lokacin qailula taqilu kenan suna cikin wuta lokacin yammaci suna cikin wuta har abada kaga wannan akwai matsi to sai wani hadisi wa Anas bin Malik radiyallahu anhu anna rajulan qala wani mutum ya ce ya nabiyallah ya tambaye annabi ya ce ya manzon Allah kaifa yashurul kuffar ala wujuhihim ta yaya an ce za a tada kafirai akan fuskokinsu suna kife to ta yaya mutum zai tashi akan fuskansa kuma a kife kala sai manzon Allah ya ce alaysa alladhi menene alaysa alladhi amshahu ne alaysa alladhi amshahu ala rijlaihi fid dunya
قادر على أن يمشيه على وجهه. النبي يقول آه ينزو وند يتفير دان أدم أكان قفا فنسا الدنيا بازي إيه تاير دشي أكان فسكان سيتتفيا با على وجهه أكان فسكان سيوم القيامة رنتاشن القيامة أمسا دمان الله يباشي ني ناجي أنشي يا مثلا ناجي أنشي زا أتاد متاني أكان فسكو كنسو زا ستاشي watukenan suna jan fuskan a ƙasa sauran gangan jikin su a sama ta yaya wannan abun zai yi annabi ya ce wanda ya tafiyar da dan adam akan duddugen sa a duniya ba ayin da yake taba ƙasa sai tafin kafansa ba zai iya tada shi akan fuskan sa baranan tashin alkiyama kar ka ji mamakin wannan wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sannan manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce innakum mashuruna lalle ku al'umma za a tada ku kuffatan wato ba ta kalma a kafanku uratan tsirara kowa ba wando ba riga gorala kuma ba mai kaciya kowa kaciyarsa ta dawo duk abin da aka yanke a jikinka shikenan ya dawo haka za a tada ku kama bada'ana awwala marratin كما بدأنا أول خلق نعيده أي يكاو آية قرآنية كما يندا مكفارة ين حليتا كوا ذي زود لوبان سد پرچن سد كومي نعيده هكذا متعدد كما سبب دا كتير كتير دا كتير كما لاهرا دريغن كد وندون كد سوران سو كما يندا كذو دنيا هكذا كتاشي لاهرا ما چكين آية سورة الأنعام وإن أول خلائق يخصي يوم القيامة إبراهيم فركم حليتا بذا أسامس سطورة رانا تاشن القيامة النبي إبراهيم أنتي إمك تاشي زامو غنشي دو كورا ينتفاشي يا ساسو يا تاشي يناتي النبي إبراهيم دومين عائشة دا تجمع كوا ذا تادشي سرارا رانا تاشن القيامة sai ta fashe da kuka a gaban annabi ta ce ya manzon Allah yanzu yanda muke jin kunya ga surkai ga iyaye ga ƴan uwa ga yaya mutum ya tashi a gaban su tsirara wannan abu akwai abun mamaki manzala ya ce ke wannan firgici na tashin alkiyama fa ya fi karfin ka gane wani tsirara yake wani ba tsirara yake ba ina abun ya kai ko a duniyan nan in ka ga an yi wani hargitsi lokacin da aka taru ana gudu ina za ka san waye ma a gabanka ko waye a bayanka mai ta tsinin nan aka yi da muka ga ana ta rugawa randa sai mutum ya gudu sai ya tsallake ɗansa ya gudu sai ya je can ya tuna da ɗan akwai wanda ya gudu sai ya bar uwarsa san da ya je gindi wata tsorowa can gaba da mala'in na ya huta sai ce to ina adda take amma lokacin kawo bai tuna da ita ba baka to firgicin duniya ma fa kenan balle firgicin lahira Allah ya tsare mu wa qalat Aisha radiyallahu anha fi dalika to gashi ma sai ina sauri Aisha Allah ya kara mata yadda ta faɗa ta ce ya rasulullah ya manzon Allah kowa zai fito tsirara ar-rijal wan nisa mata da maza yanzuru ba'duhum ila ba'di kowa yana gani dan uwansa fa qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata al'amru ashaddu min an yafhamahum dalika al'amarin karfin sa ya wuce wani ma ya fahimci wani tsirara yake ina abun ya wuce haka saboda haka ranan tashin alkiyama kowa ta kansa yake sai tambaya ta 115 kaifa sifatul mawqifi min alkitabi to mun ji za a tashi daga kaburbara za a taru kuma kowa ya yadda to yaya yanayin tsayawa gaban Allah kuma kaifiyatu sifatu almawqif yaya sifan tashi in tashin alkiyama yaya sifan ba kuma tashin ba tsayawa yaya tsayuwan yake min alkitabi kuma a cikin alqur'ani an faɗa ne قال الله تعالى الله يجي و ولا تصب
فلا تحسبن الله غافلا عما يفعل الظالمون ولا تحسبن الله كركاي ذاتون اوبنجي غافلا يا رب كان بيسان اما يفعل الظالمون ابين ده الظالمين سكي ايكاتا با يا سان كركا داوكا الله بيسان ابين ده الظالمين سكي ايكاتا با انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار يا جنكرتا موسو ني akwai ranan da idan duna za su fito turuturu kowa yana kallon me zai faru mutiina suna miƙe mukni ru'usihim kowa yana dage da kansa sama yana neman me zai faru la yartaddu ilaihim darfuhum idan ido baya dawowa ya ga meye a jikinka wato ka miƙa wuya sama ka bude ido kana kallon me zai sauko me yake faruwa yau a tashin alkiyamar nan wa afidatuhum alhawa sannan zukata kuma suna nan sun zo kusa da makogoro hawa shakan iska ma ya gagara wato ma'ana in zaka hau sama ko kan dutse ko wani abu kaga ai wato zuciyarka za ta zo da kyar kana hawa ba kaman gangara ba to ran tashin alkiyama zukata za su zo makoshi ido zai yi sama zaka daga wuya sama kana kallo me yake faruwa kowa yana jin tsoro to haka za a tsaya gaban ubangiji ana jira wa qala ta'ala kuma Allah yace wa yauma yaqumur ruhu wal mala'ikatu saffa ranan ruhi in an ce ruhu ana nufin mala'ika jibril zai tsaya wal mala'ikatu tare da mala'iku saffa an kebance shi don shi muhimmancin sa a wannan rana shi jibril zaka ce yauma yaqumur ruhu ranan da ruhin jibrilu zai tsaya wal mala'ikatu da sauran mala'iku su tsaya saffan su yi safu a tare mutane la yatakallamuna ba wanda ya isa magana da mutane da aljanu da mala'iku illa man azina lahu arrahman sai wanda Allah ya masa izini wa qala thawaba shi ma zai fadi abinda ya dace ne ba abinda kake so ba sai an ce fadi kaza sannan ka fada domin an ce bayan an tara mutane to sai a tada aljanu kuma sai zo su kewaye mutanen sai kawo mala'iku kuma saffa su ma su kewaye aljanu ba inda zaka kurda kenan fa to shikenan sai a ce to yanzu waye zai magana la yatakallamuna illa man azina lahu arrahman babu wanda ya isa yi magana sai dai wanda Allah ya masa izini shi din ma wa qala thawaba ya fadi abin da ya dace ba abin da yake so ba to kaga nan mutum yayi maka ƙarya yace zai cece ka ko zai saka aljihu to yana cikin wanda aka yi musu izini su yi magana bayan ga annabawa ga salihan bayi ga sahabbai ga tabi'ai ga tabi'i tabi'ina waɗanda suka ba da rayukansu da jinanensu da dukiyansu don ɗaukaka kalmar Allah da gina tauhidi ba a ce su yi magana ba sai kai wanda watakila ma ba abin da kai wa musulunci sai kormoto sannan a ce kai ne za ka sa wani aljihu ai ceton sai wanda Allah ya ga dama ba wanda ya ga dama duk ya daga ne ce eh ubangiji ina so a ceci wani da wani da wani ba ai abun ya fi karfin haka illa man azina lahu arrahman sai dai wanda Allah mai rahama ya masa izini shi ma wa qala thawaba sai Allah ya ce kace kaza to in a daga cikin kaza din da aka ce ka fada in akwai kaceci wani to nan ne za ka ce ya ubangiji ina neman a ceci wani na ya ubangiji sai Allah ya maka izini ya gaya maka me za ka faɗa ma tukuna sannan ka faɗa wa qala ta'ala Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa anzirhum kai musu gargadi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yawmal azfatu lanan da kowa zai yi kusa da ubangiji ko rana mai kusanta kowa da kome idil qulubu ladal khanadir yayin da zukata suka zo kusa da makoshi kalimina kowace zuciya tana taskace fushi tana taskace tsoro malil zalimina min habibi ranan wani azzalumi bai da wani masoyi wala shafi'in bai da wani mai ceto yu da'u wanda za a masa da'a
mai cetonka wanda zaka masa da'a babu shi baka ganshi ba, abokinka wanda zaka ce wani to tunda ka tsira taimake ni mana ni abokinka ne yoma idin a wannan rana babu shi, babu shi ba dalilinsa, kowa ta kai ta kai yake. Ba fa wanda zai tuna wani sai ka shiga aljanna kake tuna wani, sai ka ganka cikin aljanna ka shiga tsundum sai ka ce to ina su wane, ina wane da wane, amma ko babanka ko matanka ko ɗanka ko mahaifiyarka ko wayenka ba za ka tuna da shi ba sai ka shiga aljanna. Wa qala ta'ala, Allah mai girma ɗaukaka ya ce fi yawmin kana middaruhu 50,000 sana, za a tada mu ranar da gurgudun ranar wuni ɗaya kaman 50,000 sana, kaman shekara 50,000. Sai an yi shekara 50,000 sai Allah ya ce wuni ɗaya, sai an sake wasu shekara 50,000 sai a ce wuni biyu, sai an sake shekara, to lahira tana ƙarewa ne, ba ta ƙarewa. Don haka yawmun wuni ɗaya middaruhu gurgudun wunin 50,000 shekara 50,000 shine wuni ɗaya a lahira. To cewa ma aka yi idan an ce to je ka dai kawai an sa ka a wuta a kwana biyu, to za ka yi shekara 50,000 sau biyu fa kenan. Ai abun ba mai sauki ba ne, amma ɗan aljanna yana ganin kamar kawai kwanakin suna ta tafiya ne. To kai da kake cikin daɗi, ai ba za ka tuna da abun ya daɗe ba, amma yau yau azaba, gobe azaba, jibi azaba, sai ga kwanakin ma ba sa tafiya. Yanzu wanda yake kurkuku ai yana ganin ma kamar kwanakin ba sa tafiya, an ɗaure ka wata shida, kana ganin wata shida nan kamar ya kai shekara 10. Qala ta'ala, Allah ya ce sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, lalle za mu ba ku faraga, ayyuha thaqalan, ya ku mutane da aljanna, za a dan muku faraga gashi nan a duniya, kai abin da kake so ka ci ka sha ka kwanta ka ki ka so kai duk an baka faraga, ka je ka yi, in kasuwa kake so gata, in noma kake so gashi, in aiki kake so gashi, in kirki kake so gashi, in tsiya kake so ma an baka dama a duniya ka yi yadda kake so. Al'aya wa gairu zalika kathir, mafi yawan ayoyi da yawa irin wannan wanda suka nuna yadda za a yi wato yanayin tashin alkiyama. To za mu tashi, kaifa sifatul mawqifi min as-sunnah, a sunna kuma an faɗi yadda za a tashi, dai mun ji a Qur'ani ga fa yadda za a tashi, kuma kowa ya ji yadda za a tashi a Qur'ani ma kawai ya isa ya zama akwai firgici da tsoro, yadda musulma wata irin makoma ma tukuna kake baka sani ba. Allah ya tsare. To na'am, in akwai tambaya sai mu, in akwai tambaya sai mu cika ta, minti biyu rage a lokaci yayi. Na'am. Shafi na 77, ni nawa zai zama 60 da to fadi wurin mu ji. Umyan, wato za a tada mutum ba takalmi ba sutura gashi kuma ba kaciya, na fassara shi ko ba nan ba? O ba ƙarasa ba ko? O nawa babu naku, akwai umyan, okay, akwai umyan, akwai a makanci wato summan, mutum zai tashi summan kurma, bokoman bebe, wa'um yanan kuma gashi nan babu ido, ba gani, yawa to duka wannan doron tashin alkiyama za a tashi. Lalle ni nawa ya yanke shi, na'am. Summu ai shine summun umuyun bukumun, kurma bebe makaho, to kaga
kafiri fa za ta da shi a wannan yanayi, ga kurumci, ga bebanci. Kaga kurma shi baya ji ne, bebe kuma baya magana ne, makafo kuma baya gari ne. To duka mutum ya tashi dinkim haka, ai kaga aiki ya kwana. Allah ya tsare. Na'am. Alaikum salam. Amin. A'a, ba a ba da abu don Annabi, sai dai don Allah. Ai shi Annabi ne ya ce a bayar don Allah ne. Yawa, shi ne. Shi Annabi ranar tashin alkiyama, sai dai Allah ya ba shi ya baka, amma ba wai yana da abin da zai baka ba a lahira, ba mai mallaka ai sai Allah. To duk abin da za ka bayar kana ba da Allah ne yake bayar da shi. Kayan Allah ne. An gane ko? To Annabi kuma yana da daraja fiye da ta kowa. Yana yi wa domin sama Allah ya baka. Na. Yana yi wa domin Annabi Allah ya baka. Amma Annabi ba zai baka ba, don shi aljanna ba ta kowa ba ce, ta Allah ce. To kaga sai wanda Allah ya ga dama. To shi kuma Annabi akwai ceto. Yana yi wa roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji, muna roƙon a yafe wa wani. Saboda darajar da yake da ita a wajen Allah, sai Allah ya ji roƙon Annabi sai ya yafe maka. To kaga ka ci albarkan Annabi ke. Na'am. Yadda darajar Allah, darajar Annabi ai sifa ce ta Allah. Ana iya bayarwa don darajar Annabi, don girman Annabi, girma irin na daraja ba girma na abin nan. Don alfarman da Allah ya yi wa Annabi, duk ana yi. Ana bayarwa don wani. Domin dukansu sifofin Allah ne. Allah kuma ya ce, in za ka roƙe shi, ka roƙe shi da sunayensa ko sifofinsa. An gane ko? Yawwa. To mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma yassir lana umurana kullaha ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alheri da buƙatun bayinka wanda suke roƙonmu addu'a. Ya Allah, ka biya musu buƙatunsu na alheri. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu damina mai albarka. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗayyaba mu, ka ɗayyaba zuriyarmu. Ya Allah, ka kyautata iyalanmu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu da jiharmu. Ya Allah, mai wannan wanda ka sa masa suna wannan makaranta, Alƙali Usman bin Umar, ya Allah ka gafarta masa, ka ji kansa. Wanda ya yi dalilin wannan karatu shi ne ɗan buran Modibo, ya Allah madaukakin sarki ka yi masa kyakkyawar takayya, ka saka masa da alheri. Bayin Allah wanda suke hidima don wannan karatu ya tafi kamar yadda muke gani, ya Allah ka saka ka musu da alheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله.